mai matsayin kure hankali. Ina gaida kai Ahmad Yarwa babban uba, salamun ala mai matsayin kure hankali. Ina gaida kai Ahmad Yarwa babban uba, salamun ala mai matsayin kure hankali. Mai Yarwa sunanka sarki Allahu mai lokaci guda wanda ke ban shashi ne yake bani ci. Ka yarje ka banka da ɗazan ɗanyi wasu furci ga shehin da ya zarce haɗe shugaba adali. ina gaida kai Ahmad Yarwa babban uba, salamun ala mai matsayin kure hankali. Sira kai salati ya Allah kai wa shugaba, sabilin rashadi annabi ne a ba zainaba. Asa alihi da sahabu su ne sahu na gaba, da auliya sharifai su ne a dan hankali. Ya maulana kutubul waraya tijjani ne mai son ka ne, gausul waraya barhama kai hakikarsa ne. Shehu Salisi Abul Kairi Ahmad ne, cikin datuwarka nake so zan yabi adali. Ina gaida kai Ahmad Yarwa babban uba, salamun ala mai matsayin kure hankali. Salamun alaika na farko shugaban masana, salamun alaika maulaya Ahmadina. Shehi ka amsa min in tsaro baitina, a gare ka ya limami a dan wasali. Fito hati ka tattare, cikar nasaba da wulaya shehi ne gagare. Mai matsayi da bin Allah tuni kai kure, salamun ala ruhil kulli Ahmad Ali. Ina gaida kai Ahmad Yarwa babban uba, Ya shehi salamun ala mai matsayin kure hankali. mai matsayin kurewa waye baka ba shi ba, ba a san ka ba ko da tunani ba a iso ka ba. Wanda ya rike karagal mulki a dan jazzaba, wanda bai da fuska ɗaya shine ake kira kuli-kuli. Ba za a fi ni ba a cikin soyayyar shehi, ba za ka yi ni ba. Ko da rayuwa ko mutuwa ba zan bar shi ba. Lailatul qadri kai sirral asali. Ya Ahmad na ina son ka nima, salamun ala mai matsayin kure hankali. Mai Yarwa rayuwa da san Ahmad ne na yi tanadi, ban ajiye komai ba a aiki na sayyadi. Kaunar ka kadai na rike ya farradi, kai ne cikin kowane hali kamin manzali.
ladabi. Ahmadiyar wa ake so a zama sahibi. Kiblar halitta shehi ne kowa ya bi. Wanda yake shi ne ke na dama cikin ahali. Ina gaida kai Ahmadiyar wa babban uba. Salamun ala mai matsayin kure hankali. Rayuwar da ta rayu da so ita ke cike. Mu dai a san Ahmad ne muka tsallake. Duk zuciyar da ba san shehi ta hallake. Ayi ma a kara sai wanda ke da tozali. Anan za na huta a yaban kumin waziri. Wanda ya yi yabon ko a suna kuce jinjiri. Rabi'u Umar ɗan gata almajiri. Yaran zakin fituhin Ahmad Ali.